danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yau wannan labarin da zan baku labari ne wanda yake ɗauke da abin tausayi da kuma abin takaici, kuma labari ne na soyayya, sai dai ƙarshen labarin ne ya zama abin takaici, abin haushi kuma abin tausayi. Shi dai labarin kamar yadda ya faro, wani yaro ne da budurwar shi sun daɗe suna soyayya, sun shaƙu da juna sosai, sun yi soyayya kuma sun shaƙu, suna matuƙar ƙaunar junansu. In fact, a taƙaice dai shi ya fi son ta sosai da sosai. To shi ɗin ya kasance mahaifinsa ya mutu, yana hannun mahaifiyarsa ne, kuma ta yi ƙoƙari sosai wajen ɗaukar nauyin karatunsa, ta sa shi a makaranta har ya yi karatun lauya, ya kuma zamanto yayin kuma ƙwararren lauya. A kwana a tashi kwatsam wata rana sai ga shi ya kawo budurwarsa da zai aura. Ganin cewa mahaifiyar tasa ta kalli yarinyar, ta yi mata kallon sani, kuma ta gano cewa lallai wannan yarinyar ta san ta 'yar hannu ce, yarinya ce 'yar harka. Saboda haka a matsayinta na uwa ba za ta so ɗanta ya kawo irin wannan cikin gidansu ba, domin ta san cewa da zaran wannan irin ya shigo gidansu, to duk tarbiyyar da ta bai wa ɗanta da kuma ƙoƙarin da ta yi za ta tashi a banza, domin a cikin wasu 'yan ƙananan lokuta za a ruguje wannan dukkan tufkar da ta yi, a warware ta. Saboda haka sai ta nuna rashin amincewarta akan auren wannan yaron, wato da yarinyar da ya kawo. To kasancewar yaron ya yi nisa a cikin soyayyar da yake wa budurwar tasa, sai ya ji ba zai iya yi wa mahaifiyar shi biyayya akan wannan ba, saboda haka duk wata hanyar da zai bi ya ga cewa ya auri wannan yarinyar zai bi. To amma kuma ita mahaifiyar tasa, kasancewar ta girma, ta manyanta, ta yi shekaru, ta kai aƙalla shekara 60 zuwa 70, saboda haka ƙarfinta ya yi rauni sosai, kuma duk da haka dai tana da ƙoƙari sosai, domin ita ɗin mahardaciyar Alƙur'ani ce, sannan kuma tana da makarantar da take koyar da Alƙur'ani, wanda ɗalibai sukan zo kullum ta yi musu darasi. A haka dai wata rana wannan saurayi suna zaune da budurwar tasa, suna tattauna matsalolin rayuwa da suka fuskanta a cikin soyayyar tasu, a yayin da yake bayyana mata cewa gaskiya akwai yiwuwar su haƙura da juna, saboda mahaifiyarsa ba ta amince da a yi wannan auren ba. Kwatsam sai budurwar tasa ta buɗe baki ta ce, a'a, idan har mahaifiyarka ce za ta kasance matsala a cikin soyayyarmu, me zai hana kawai mu sheƙe ta, a kawar da ita kawai mu zo mu yi aurenmu, kaga babu wani wanda zai zo ya tsangwami rayuwar aurenmu, tunda daman ita kaɗai ta rage, mahaifinka baya a raye. Saboda haka idan mun kauda ta daga wannan duniyar, kaga babu wani wanda zai zo ya zamanto shamaki tsakaninmu, za mu yi aurenmu kawai abinmu ba tare da wani ya sani ba. Shi ne nan dai yake tambayar ta, to ta yaya za a yi su sheƙe ta ba tare da wani ya sani ba? Shi ne fa ta yi mai raɗa, ta kuma ba shi shawara. Haka dai suka yi. Wata rana mahaifiyar tasa tana kwance a ɗaki, suka shigo da shi da budurwar tasa, nan take ya hau kan ruwan cikinta, ya sa hannu biyu ya shaƙe mata maƙoshi, ta dinga harbe-harbe, tana nishi, tana mitsitsiya a hannun wannan bawan Allah. Ya ci gaba da riƙe mata maƙoshi, ya shaƙe ta har tsawon mintuna 20, bai gushe ba har sai da ya ga mahaifiyar tasa rai ya yi halinsa, ta daina motsi ko kaɗan, ba ta harbawa. Wannan ya tabbatar masa da cewa mahaifiyar tasa ta ce musu ga garinku nan. A saboda haka sai ya tashi ya kalli budurwar tasa, ya ce to nan dai mun kawar da wannan matsalar da za ta hana mu aure, yanzu abin da ya rage kawai shi ne mu yi aure. Saboda haka sai suka yi wata dabara, ya ɗauki wayar mahaifiyar tasa ya tura wa wato dukkanin ɗaliban da suke zuwa ɗaukar karatu wurinta cewa, kar ku zo makaranta yau domin yau babu karatu, zan je in kai wa 'yar uwata ziyara, zan je in yi sati 2, idan na dawo zan neme ku. Da ya tura wa dukkanin ɗalibai wannan text ɗin, saboda haka duka sai ɗalibai ba su zo karatu ba, saboda haka babu wanda ya san mahaifiyarsa ba ta da rai a wannan rana. Saboda haka sai ya ɗauki wannan mahaifiyar tasa da shi da budurwar tasa suka je bayan gida, suka haƙa rami suka binne ta. Bayan sun binne ta na tsawon wani lokaci, kwatsam sai alhaki, ka san an ce alhaki kwikwiyo, wata rana sai asirinsu ya tonu. Ban dai sanya aka yi asirin nasu ya tonu ba, kawai dai sai gashi an gano cewa wannan bawan Allah shi ne ya kashe mahaifiyarsa, ga kuma inda ya binne ta. Aka je aka tono gawar mahaifiyar tasa, aka yi bincike, aka gano cewa shaƙe ta ne aka yi har ta mutu. Sannan kuma aka ɗauki wannan bawan Allah aka tafi da shi kotu, aka gurfanar da shi. A lokacin da alƙali ya kalli wannan bawan Allah, sai ya fara da cewa, to dama matashin sunan shi wato Ɗaha. Sai alƙali ya ce, ya Ɗaha, shin ka san da cewa
mahaifiyarka ta ɗauki cikinka tsawon wata 9, sannan ta haife ka kana ɗan jariri, bayan ta haife ka ta kuma zo ta rene ka tun daga yarintar jaririnka har ka zo ka zama mutum, ta ɗauki nauyin karatunka domin duk ta ga cewa ta samar maka da kyakkyawar rayuwa ta farin ciki. Ka san da wannan wato ɗawainiyar da mahaifiyarka ta yi a kanka? Ya ce, eh na sani. Sannan kuma wato alƙalin ya ci gaba da karanto mai maganganu masu ratsa zuciya har sai da Ɗaha ya tabbatar da cewa ya tafka babban kuskure ta hanyar kashe mahaifiyarsa. Sai alƙali ya ce, ka zaɓi ka kashe mahaifiyarka saboda budurwarka, saboda haka na yanke ma hukuncin kisa. Wannan labari ne ba ƙirƙirarren labari ba, labari ne da ya faru a gaske a wasu watanni da suka gabata a garin wato a ƙasar Egypt, wanda kuma a yanzu haka dai Ɗaha an yanke masa hukuncin kisa, a yayin da Ɗaha ya yi kuka sosai sannan kuma ya bayyana nadamarsa, sai dai nadamar tasa ba za ta yi masa amfani ba. Saboda haka soyayya bai kamata ta makautar da mu rufe idanuwanmu, mu guje wa gaskiya mu faɗa halaka, domin ita soyayya ƙarshe gare ta, amma ita halaka idan mutum ya halaka babu ƙarshe. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawar soyayya ko mu samu abokan zama na gari, Allah kuma Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Idan wannan labarin ya zo muku da wani darasi, kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku mana following, ku danna mana like, ku yi mana sharing. Mun gode. Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section.